إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد دلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهدر وتعني في بنظرة تأتي لنا بالظفر. جي يمني بيان جيوا شي أبي بن خلف شيني واندا أبي بن خلف شيني واندا يبتدى أقبات بن أبي معيد سبدا أقبات يا مسلم تكما ya batar da shi har ma ya sa ma bayan batar ma ya je ma ya hauka kuma ya rashin kunya ya yi abubuwa wanda dai duk ƙarshen su ya zama wuta. To shi a wuta Allah yake ba mu labarin gaibu abinda shi wannan Umayya bin Abi Mu'ayyid din wannan Uqbah bin Abi Mu'ayyid din zai faɗa ranar lahira ya daga abinda yake ta faɗa din nan cewa ina ma bai riki wato Umayya bin Khalafin ba yake faɗa kuma laqad adallani an zikir shi ya batar da ni ga qur'ani shi ya batar da ni ga musulunci ne shi ya batar da ni ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da izaan bayan ya zo mu sai ubangiji ya faɗa ta ina ma wa kana shaytan min sani kazula shi dama shaytan na mutun da na aljan din ya kasance ne in sani ga kafiri ba ga mu'mini ba ko inna ibadi laysa laka alaihim sultan akwai bayan Allah da shaytan ba shi da ƙarfi a kansu ba shi da iko a kansu shaytan din mutum din da shaytan din aljani din Allahumma ja'alna minhum Allah ka sanya mu cikin wayannan mutane. To Allah yake cewa shi da ma shaytan ya kasance da insani da kafin ga dan adam kafuri ka zula mai tabar da shi ne da an ya turkahu shaytan ya gudu ya bashi waya tabarra aminu inda albala'i ya nemi tsari da shi ma a wajen bala'i ranar badar shedan ne kaman suraqatu bin malik shine akan gaba shine ayyuba wanda zai isa rinjaye ku shine akan gaba yana ta yi musu hudu ba shedan sai da ya ga malaiku sun fara tashi kawai zai zura da gudu wanda ga cin kawar ya rike shi ya haure shi da kafa yace ba ruwa na da ku ni na ina ganin abin da ba ku gani ba sai malaikin da yake sauka bane sai da kansa ya je wada a tekun jidda yana daga hannun na Allah alƙawarin da kai mun baka cin ka halaka ne ba sai tashin kiyama amma wannan bala'i da naga yana sauka har shi sai da ji tsoron alƙawarin ma zai tashi duk da baki daya. To kuma haka zai in an ƴan aljanna sun shiga aljanna Allah ya samu a ciki in ƴan wuta sun shiga wuta Allah ya kiyaye mu to kuma ya aka ba mu mun bar shi dama shaytan wutar ne ga Allah shi dama shaytan ne ai wutar ne har mun bari za a samu a wuta ga me ya bai sun zafi kenan kuma ya wayan wuta hudu ba. To jama'a dai kun ga dai yanda aka tunci kai ai Allah ya aiko annabawa sun ga ya hanku abu ko ima na zo na ga to Allah ya hakuri wallahi ya hakuri la ilaha illa Allah ya hakuri to an ce wannan hudu Allah ya kiyaye maka Allah ya nuna mana wannan hudu ba albarkan manzo Allah ta annabu za mu gani da kalibobin sa aljanna ya hakuri ya hakuri an ce wannan hudu ba ta fi hutan ma zahi kuma duk shekara 70 na kwanakin Allah na lahira din in an yi sai Allah ya yi wa annabi Adamu ado duk ɗan adam su biyo bayansa su ma ƴan wutan shedan ya biyo bayansa Allah ya ce to yau da in Iblis ya yi wa Adamu sada na ya fi muku duk kuma daga kowa aljanna ce ban yi a duniya sai yanzu ce a koma Allah ya kiyaye mu to wannan duk ya nauyi ne na azaba Allah ya san a ikonsa ba zai ruba duk gaba kina amma dai wai dan a ƙara azaba kana ganin ba abin da ya rage ma da shiga aljanna ga yayi dai wannan ya ce yayi to kuma ya ce yaki haka yanzu ba bala'i irin wannan Allah ya kiyaye mu duk gaba kina to
وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يأتي يا ربي يا أبنجدي إن قومي متنننا قريشا اتخذوا هذا القرآن سرق وانا القرآن مهجورا متروكا أبن بني شكاهم إلى كالكي من الله يكيك على متنن سيدوا أبنجدين سا duk gabakiya ita kazo alqur'ana mahjura ai matruka sun bashi duk gabakiya to Allah Allah ya bayan haka Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ya kuli makan da Quraishawan ɗan wannan zamani ɗan kadan basu karanta har duniya ta shi abin da karanta Qur'anin ana haddace shi ma ba adadi ma duk gabakiya duk gabakiya to bali haza saboda haka saboda wannan magana kuma na hasharu shari'a ta hana an yakuna inda ahadul mushafu mutun ya zama yana da qur'ani wala yata ahaduhu bil qira'ati baya karanta shi a'a in kana da qur'ani ka aje ta kowa ya zama yana da qur'ani saboda littafin sai zuwa ko ka san me ko baka sani ba ko ka iya karanta ko baka iya karanta ba ko baka iya karanta ka buda ka duba ma ka ji dadi shikenan kalli ka duba ka ji dadi da bare kuma ko kasa din nan ka iya karanta ko daga sabbi ka iya karanta izo da din nan to shikenan ka dinga buda ka karanta shikenan kalife shine qur'anin ka kuma ya ishe ka duniya da lahira kowa iya inda iya karantawa kuma iya dan lokacin da yake da shi to ya dinga abu kar ya zama ba za a kalle shi ma yayin shekara sai ramadan ai kyau dai amma dai ai sakaci kwarai da gaske to ya dinga duba shi haka to ya dinga duba shi ko in yana da qur'ani in ko baya duba shi ma haka annahu ta'arrada li tarkil qur'ani kaman ya bujira ne zai bar qur'ani kullu mushafin lahu haqqun kowanne qur'ani yana da haƙƙi ala maliki abu sa wanda ya mallake shi an yata ahadahu ya dinga bibiyar sabil qira'ati da karatu bi ba'd al awqata wa yansu lokuta ba a ce ba ka da wani aiki sai karatu ba haka ake nufi ba in ka gama dan kasuwancin ka ko gaba dan lokacin ko kafin ka fita ko ka buda shi ka dan karanta in ko in ka dawo ka buda shi ka dan karanta iya inda ka iya karantawa abin sauki ne da shi duk gabaki daya to ka dinga karanta shi in kana mushafani in ma qur'ani bi ka ajiye to ka buda wancan matarana ka buda wancan matarana ka buda wancan ka buda wancan ka buda wancan ka buda wancan ba ka rike daya kawai shi kuma daya zama ado ba a'a shi kuma zai ce to shi kuma mai laifinsa a in kai karatu da wannan to dan wancan kuma kai dan sabo in kai da wannan kai da wancan in kai da wannan kai da wancan in ba haka ba isa raka shi kai shi masallaci ka ajiye shi ba ka da ga wani daki da qur'ani wajen goma ko wajen kaza kaza yana da kyau in yayanka ka ajiyewa in ya di yayi kyau ba hana irin wannan ba amma in kai karatu da wannan goma ka dau wancan goma ka dau wancan goma in sauka kake to in ka bari sai kai sauka da wannan din to haka fara da wancan sai ka fara da wancan sai ka fara da wancan duk gabaki da a saukake ba wai ana nufin ka je ka yi a wahala da za ta gundure ka kuma gudu ka bari ba haka ake nufi ba duk gabaki da to shikenan in kana da guda biyu sai ka dinga in ma uku ne da kai duk ko nawa ne da kai in kana mushafani in qur'ani bine ta qara'u fi haza kai karatu a wannan taratan wannan lokaci wa taratan fi haza a wannan lokaci kai a wannan wa kazalika man hafiza shay'an min alqur'ani haka wanda ya haddace wani abu na alqur'ani ko sura ka haddace ko me ka kabari ta zube kai ta karanta ta kai ta karanta ta amma وكذلك من حفظ شيئا من القران والذي حدث وانا عم ادرس القران وتغافل يا رب كان عنه غريشي حتى نسيه هل يمنتاش يدخل فيه دران شي ما زي يشغا cikin wannan aya shi ma ya bar qur'an ya qul ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam yana fadar ma ma'ana ba abinda ma'anar sa kaza hadisi ne shi ya fade shi da ma'ana kuma ini da yace da nasuma inna akbar al-kaba'ir yana daga babban laifi yana daga mafi girman laifi an ya hafiza ahadun ayatan wani ya haddace aya min alqur'ani da qur'ani summa yansaha sannan ya batta yaqulu alulama malamai sun yi magana anan wajen yansaha dinnan ya manta ta da hadisi ya fada
أي من جاءت حتى لا يقدر أن يقرأها في المصحف حما أن يقرأ القرآن ماذا يقرأ جاءت بقى سياك حياتا شيئا جميل بأيو نندن أنت بودو القرآن ماذا الله صلى الله عليه وسلم يقرأ كم يبودو يقرأ أم قوانا بي أم بك قرأ جاءت وان كذو كتلاك يوتلاوس سيكا جولين يزو إشرين يبودو هذا نمكو مغاش سيكا كما داوا كما أبدا هكا باء سنع أبشي لك باكيا دا هكا باء سوء أبشي تو ma'ana yansa anan wajen har ya zama ba zai ma iya takara din ba ba zai ma iya karanta wannan aya ba duk gabaki da ikon Allah mun ga wannan zama Allah ya kansa wanda daga cikin manya sarakunan Saudiya din nan duk gabaki ko aya dai ba zai iya karanta duk gabaki wannan wanda ya rasu Allah ya rahamshe shi amma dai mutumin kirki ne da kuma bai cuce shi ba zai iya bin wani alheri har ko aya dai ba zai iya karanta duk gabaki to kaga shi hadisin yanda yazo an Anas bin Malik daga Anas dan Malik kala Tirmidhi ya fitar da shi Anas dan Malik yace kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jira da amince Allah sabata a gare shi yace uridat alayya ujuru ummati an gangara a gare ni an kawo mun an nuna mun ladan al'ummata hatta liqazatu har an tsinke ko dan wani karamin farce kaza kwantsa ake cewa kaza amma sai laraba suka amfani da shi duk wani dan abu da karaina yan wata yan gusuran fata kafarka dan wani gusuran farcenka dan wani gashi da hancinka dan wani ka jefa shi a masallaci ka fitar da shi ga aljihunka na in guzuro shi kai sa shi cikin aljihunka ne dustbin din wannan shara din ba masallaci ba zaka wani a masallaci ya guzuro can ya guzuro can ya kuma ya murmushi a masallacin ya abubuwa duk gaba kida wannan laifi ne kwarai da gaske duk abin da ka gani sa a cikin mu to an nuna mun ladan al'ummata bangala da ba irin hatta kazatu hatta tsinke dan ka dan ka gani a masallaci dauke shi da kai ya ko ka sa aljihunka an ka fita kai duk gaba kida hatan tsinke yukuriju hanwar julu da mutum zai fitar da ita minar masjid daga masallaci wa uridat alayya zunubu ummati an gangaro min da an kawo min zunubin al'ummata na gani falam ara zamban ban ga zunubi ba a zama min surati mafi girman sura min alqur'an da qur'ani aw ayatin ko aya utiya ha rajulin da aka ba wanda mutum ita ya haddace ta summa nasiha sannan ya banta to malamai sun ta magana dole ne annabi ya faɗi haka sallah saboda qur'anin nan nan shari'a mu take nan alherin mu yake nan koma mu yake to mutum ya manta shi duk gaba kida akwai wani san ma dama bai kama haka Allah bai biyo da shi ta hanyar karatu ba wanda ba da shi a gaba shi ma ya fara shi ma ya yi kokari ya dinga karantawa ko ya kokari ya haddace wani abu wanda zai iya ga abubuwan tsari nan ga abubuwan neman arziki nan ga abubuwan kaza nan ga siyasi nan ga su tabara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na so a ce tabara tana zuciyar duk wani daga cikin al'ummata saboda za ta yi ba maganin azaba kabari da alherai ta kawo ma alheri tsari ce ita karai duk gaba gida ga su godi nan ko saboda sallah dole ne musulmi ya dan samu wani abu da zai haddace saboda ya dinga yin sallah baba an ce wai dole ya ba aiki ya bar wani abu sai ya haddace qur'ani duk gaba haka ake nufi ko kuma ya samu dan wannan yana kallon ga wani can qur'anin ne gaba ɗaya da shi ya haddace shi ga dan samu dan kadan kuma ya sakaci ya wasa da dan kadan na haga wannan yana daga cikin sakaci duk gaba kida to kuma suka ce wannan hadisi ma'ana dai fada ne kwarai da gaske saboda ai akwai zanubin da ya fi wannan akwai shirka akwai tsari akwai mubiqatu manyan ɗan zanubai to duk gaba kida to ma'ana din shi ma an sa shi a ciki duk gaba kida to mutum ya yi kokari dai ya dinga karanta Qur'ani kwarai da gaske duk gaba kida to kuma wannan ma duk wani abu ma na ilimi da ka haddace ka kai wasa da shi yanzu duk wani ma abu na alheri na ilimi da ka haddace wanda za ka yi amfani da shi wanda ka san za ka yi amfani da shi duniyarka da lahirarka saboda me sun ce in ka haddace abu ya zama naka yanzu ka haddace abu ya zama naka in kana gida a kwanta in ka karanta in kana kasuwa a karanta in kana masallaci ka karanta in kana ina ne ma ka karanta in ka mutu ma yana tare da kai a kabari in kai ta karanta ka kama da wani littafi za ka kabari ka ce za ka bude ka karanta to haka yanzu ka kaddara cewa ka mutu to me za ka karanta
sai ka duba hadari yanzu duk tilli gaba da dan abin da cancan ka haddace din shi ne naka shi zaka je karanta a cikin gabani duk gabaki yana alheri da ka duk mutum abin da ya haddace na alheri bare Qur'ani nan to ya rike shi kwarai da gaske ko kuma ina ma haddata to sai ai ta kokari ka abari ya zube ko ya zube mun ga da yawa wanda zai zube din ma sai sun dawo kuma sun ƙara mai da shi sai sun dawo na ga mutumin da an ce ya mai da Qur'ani sa sau uku ya je sana'a ya kaza kaza ya manta Qur'ani ma ya zube gabaki da sai ya kuma dawo makaranta ya kuma mai da shi ya kuma tafiya ya je sana'a ya kuma mai da shi amma dai kuma ya rasu da kayan sa ya daga abin da zai sa mutum ya rasu da shi ne ya dinga takara yana musaffa abin sa ya dinga takara babban abu kana takara kana tilawarsa kai hakuri kai Allah ya ki taimake ka ya baka littafin sa tun daga shi ka haddace duk gabaki da madan da wannan ake nufi ba ku wanda zai ma har ma ya zamanto ma ba za ka iya takara ba kuma hadari ya samu Allah ya sauke to haka malamai suka ce hata ra ka dura an ya qara'a hatul mushafi har ba zai iya takara ba hadha rubbama la ya kaushau yace mun gode Allah wannan da kadan yake samuwa kadan za a ce ma da jima'a abayar manta ma abba zai iya ma karantawa a takaraba to ita ka zo hadha alqur'ana mahjura zuriki wannan qur'anin matrukan abun bari wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min almujrimin wa kazalika kama ja'alna laka aduwan kama yanda muka sanya maka maqiya muhammad sallallahu alaihi wa sallam min mushriki qaumaka daga mushrikan mutananka daga kafiran mutananka wanda muka sanya wa sa abu jahil suwaye aka koma madina ma aka je aka hadu da wani duk gabaki daya haka dai har tashin dama ko to ja'alna li kulli nabiyyin haka muka sanya ga kowane annabi qablaka kafin kai aduwan maki min almujrimin min almushrikin daga kafirai fasbir kama sabab yanda suke hakuri kai mai hakuri ya muhammad wannan sunnan mu ce ma'ana aikin mu ne cewa duk annabi ya zo sai mun sa man baki haka muka sa annaba haka kai ma muka sa duka sama to shikenan yanda suka yi hakuri kai mai hakuri wa kadebi rabbika hadiyan wa nasira wajidin ka ya isa gare ka ya rasulullahi hadiyan mai shiryawa wa nasiran ko mai taimako Ubangijin ka ne ya shiryar da kai Ubangijin ka ne mai taimakon ka ala'a da aika a musa makiyarka ai shikenan sai ka huta ko adatan lahi wani yana daga cikin al'ada Allah tabaraka wa ta'ala shine kuma sunna in an ce sunna Allah yanda ya shirya halitta in an ce sunna manzo Allah aikinsa sallallahu alaihi wasallam aikinsa sai malamai suka ce abin da yayi ko abin da ya horo ko abin da aka yi a gabansa ya tabbatar ta kalili din nan duk gabaki da to wannan shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun ce tun daga haihuwa sa har zuwa mutuwarsa duk abin da ya sunna sa ce sallallahu alaihi wasallam to adatan la yana daga al'adan Allah tabaraka wa ta'ala annahu la yansibu khalifata Allah ba zai kafa khalifan sa ba zai kafa wani dan adam cikakke ba illa wa nasaba lahu aduwan min al-akabir sai ya sa man maki daga manyan ma wal asagir da kananan ma duk gabaki dai sai ya dandana sai an taso man da maki daga manyan ma da kanana lian Allah tabaaraka wa ta'ala domin ubangiji tajalla li adama yayi tajalli ga adamu waja'alahu khalifatan Allah ya sanya adamu khalifan sa inni ja'ilun fil ardi khalifa ni zan sanya khalifa na akan kasa shine adamu ko huwa adam fakaraja iblisu min jihati shimali idan ka ce adamu a hannun dama yake sai Allah kuma ya fito da iblis a hannun hagu a gaban sa aka kera adamu ma da komai da ya zo makiyin adamu wai shi adamu ma Allahu akbar kowane maki in kowane mutum makiyin sa in shi mutumin ya mutu ko makiyin ya mutu ai shikenan an gama banda adamu shi makiyin sa yana nan da rai har tashi kiyama in dai dan adamu yana da zuriya to makiyin sa yana ya gama da adamu ya biyo haka zai dinga bin sai ran da aka ce ayan adamu an haifi dan autan adamu wanda daga ci sai dai a tashi kiyama shi ma shikenan yace to ya gama aiki okay Allah ke ai ba kowa ganin maki irin wannan ba to kuma ta nan zai nuna ma wannan kalifancin har yau yana tunda iblis wannan kalifancin yake wa bakin ciki wannan kalifancin yake wa bakin ciki to ta nan zai nuna ma har yau yana duk gabaki da to adamu kenan ko adamu
haka raja iblis min jihati shimali shi kuma iblis ya fito ta hagu wasara addu'a da adam ya zama maki ga adam haza addu'a wannan maki ne haza addu'a wannan maki wanda shine iblis din nan bisababihi saboda shine kuma rufi addarajatu adam aka dauka daraja annabi adam alayhi salatu wasalam حتى وصل إلى ما وصل إليه حريك إنك كما إيقوان الله ما كين شريح أنا كبتشي يساكي تقو قليك يبا يسيك ما حكا كيبت أين الله يشري أما سيكون وانا أمباني داباك دشي سيكو كان تاكي ساكتي كيبتشي ينزو دو الدنيا وصو ينكني بل وانك نسو باكا جن نو ينسو باكا دام دسو أما لذلك وانا ما كي إيديك حكا سبتشي كينا دوانا أبي أسا فيك شيراك تنو دوانا أبي أسا الله قولي لك واني يجي da Allah kawane haba ka dawo duk duniya ta jami'a soyayyanka ne wannan shi ɗayan nan ya hana ka bacci ya hana ka hutu zuciyarka ta kullum a cikin dabarfa sa dukkan da kaza kaza to Allah da zaka zama kai ka ba za ka rasa maki ba wanda zai ce ba shi da shi amma kai fitar da shi daga zuciyarka to sai ka huta duk gabaki da duk gabaki da to sai Adam ya kai abin da Allah ya rubuta mai kai wal adu al adam maki yazdatu sukuda yana ƙara faduwa yana ƙara kiyaya yana faduwa kai kuma da yake ki al'ada Allah kuma sai Allah ya goyi bayan ka sai Allah ya ce gani ake bare ma an kuma na Allah man adali waliya faqad azantu bil harb duk wanda ya gaba da walina Allah ya ce to a gaya man na daura yaki da shi na daura yaki da shi waye walin nan da in kai gaba da shi Allah zai daura gaba yaki da kai hadisin ya fade shi shine wanda ya farillarsa kuma ya dauna fulolin alkhairi yana yi har Allah ya so shi da Allah ya so shi sai Allah ya zama jin sa Allah ya zama ganin sa Allah ya zama hannun sa Allah ya zama kafar sa duk gabaki da ragowa hadi ya zama zuciyansa ya zama harshen sa ragowa ma ya zama shi gabaki da duk ma'arifa ta kare ana duk ma'arifa ta kare ana duk gabaki da ana arifi masanin Allah na Allah mutumin kirki kace zaka hauga ba da shi haka kawai to Allah ya ce saboda ba shi kuma bai kallon ka ma to ai dole Allah ya karba masa yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kare wa kansa ba shi ubangijin sa yake duk abin da ya kawo ba dan haka shi ma kuma duk abin da sa ubangijin sa yake masa duk ga amma da kaga da kai mu ba za a yi mana kaza ba mu din za a yi wa ko kaza ka yi dokin sai Allah ya baka da kanka ko wanda Allah shi yake kare wa kansa amma da Allah da ba shi da kansa ma bare ya kare wa kansa sai Allah zama shi yake kare masa ka ji sirrin Allah ya shigar ma yaki amma in da kai kana jin da kai mu ba mu yarda ba mu sai to kuma Allah zai baka to tunda za ka iya barin baka duk gaba gida wancan wanda ake cewa mun yi dari ga rubiyar gada ne ba ma fada ba ma kaza kaza sai dai mu je mu kama ya da dibi ai kenan da mu kama ya da dibi ka gani la dibin yana yi mana da mutun ya taso ya gama likitan sa kuma la dibi ya bige shi ai ba rauni bane nan power take ka ce Allah mai iko kai ni iblis ma in ya taso ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim ubangiji muke kirawa duk gaba gida duk gaba gida to al'adam maki dinnan yana ƙara bala'i yana ƙara faduwa kai kuma kana sama kai kuma kana sama sai ya ga ba zai ci bai ganin Allah gaba gida ai kai din ma wata addu'a ka ce ko wani ƙarfin ka ne to ai shi ma yana da addu'a yana da ƙarfin sai ya dada ƙure lamba kalimar Allah mazhar tajallin Allah addu'a ko tsafi da komai a kansa ima arifa shafai la hagani shayadin al-insu da ibn jinn su hadika gani ba mun da su iya saboda kai ko kallon su ba kai ko ba kai ma ka ga ba fakarfin ka bane ba fakarfin ka bane inda aka baka da surana dai an bige ka an gama zai ga baki da karfin Allah ne tabaraka wa ta'ala to shikenan yana ƙara gabar yana ƙara sukuda faduwa ya zadu sukuda wahalaka yana ƙara halaka wa budan yana ƙara nesa da Allah kuma yana ganin kai ka jawo ai kai ka hana shi ai kai kaza to shi kenan sai a ce Allah ba shi da kowa he kai kai da kai zaka shiga hadara shi ba zai shiga hadara ba to kenan haka ne za a ce hamma kuma ya fada inda ma ko kunsi ba zai iya ba a'udhu billahi li'anna man haraba waliyallahi domin duk wanda ya
yaki waliyin Allah harabahu Allah shi kuma Allah zai yake shi saboda wannan hadisi babba hadisi ingantacce man adali waliya faqad azantu bi harbi har zuwa karshen hadisi waja ala linuhi dan haka Allah ya sanya wa annabi nuhu alayhi salatu wassalamu kanana dan annabi nuhu kanana waladahu dansa sara kafira ya zama kafiri wa adumha kuma shi zama babban makiyin annabi nuhu dansa ne duk da baki da har Allah ya harakar da shi alwa to fa kuma fa maki fa bai fata bai fasha ba al'ada ce ta Allah duk wanda ya dau wannan hanya ba zai sha ba shi kuma bawan Allah al'ada ce ta Allah in yi hakuri zai sha wuya din ba ba zai sha wuya din ba wani ma zai halaka fa ka ayyin min nabiyin qutil nau a kashi annabawa amma ma umru biyuna fa ma ba ufu wa mastaka tare da su akwai dan baba ta gani rubiyai a rufai tare da su basirauni ba su ce ai dama ba shine a gaban mu ba Allah ne a gaban mu man kana abu muhammad fa inna muhammadan qad mat ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت أي ما بشينا أي الله من الله يسعك أمد الهيري أما ينزم أمك على كبوة تربيه كنا أمد أما وانده يجي آيات وتنزلت وانا يموت كما أي شيء كنا مو ما بلومي كفا من تبا مبايك ودا ما بسينا كسا كبابا دا ما بسينا كسا كبابا أما ربي دا ما ينا قنو وانا أبو جين تبيع نيكا ويشين يجاون كان الهير أما والله دا زي چي ما يمت أنيكا بلاي rubi kenan duk gabaki da kuma siddiqi kenan duk gabaki da da wanda ya nuna ma hanya zai dace ka wallahi kare yake to wallahi ni fa da gaskiya nake a yanzu ana ƙara rikewa duk gabaki da to rubi kenan Allahumma ja'alna min Allah ya sanya wa annabi nuhu kan'ana waladahu sara kafira kan'ana ya zama kafiri wa adinu han ya zama yana gaba da annabi nuhu wata alalai ibrahim na muruda Allah ya sanya wa annabi ibrahim kafiri na muruda bin kan'ana dan kan'ana babban kafiri wanda ya mallaki duniya gabaki daya waje ala li musa fir'auna Allah ya sanya wa annabi musa fir'auna kaga da wannan duk manyan shegu ne inna fir'auna ala fil ardi albanji da kansa yace fir'auna ya dauka kan kasa duk gabaki daya to shi ma nan murudi ya daga cikin wanda ya mallaki duniya gabaki daya waje ala li isa yahuda Allah ya sanya wa annabi isa makiyansa kuma yahuda sai ce su yayan Allah ne ma gabaki daya kaga to in kana neman sarki ma kaga dan Allah kuma a'udhu billahi sarki ya kare amma kuma ga su makiyan babban waliyin Allah ran Allah ma gaba daya suke yi gaba daya dan haka kuma duk har gobe suna cikin kaskanci suna har gobe kowa yana zauna a ƙasa amma su ne har gobe suna yawa ana jifansu ana sai kun fita ba ƙasar ku ba ce har gobe falastina su harbu ba falastina amma shi kuma zai dau dutse ya ce wallahi kun fita yahudi ne hayo yake kan wannan amma wani mutum da haka ana ji masa ana wallahi kafita da sai bai yahudi saboda sun yi gaba da waliyin Allah ran Allah ma annabi Isa alayhi salatu wassalam to Allah ya sanya wa annabi Isa alayhi salatu al yahudi yahuda wa dada ya Musa da shi wanda ma ya je nuna annabi Isa aka kama shi shine dada ya Musa shi kuma Allah ya yi wa Allah ma kici shi kuma Allah ya mayar da hukuncin ma kici sa Allah ya dau su ba annabi Isa ya jefa masa duk shi aka wannan azaba shi aka gicce ya din shi aka kuma amma ba Allah shi ba annabi Musa Allah ya daga shi wa qaumahu da mutanen annabi Isa ma duk gaba gida waje ala li muhammadin sallallahu alaihi wasallama aba jahal bin hisham Allah ya sanya wa annabi muhammadu babban fir'auna manzo Allah ya ce fir'auna ne ya fi na annabi Musa fir'auna annabi Musa da ya ga mutuwa neman ba da gaskiya amanta annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin man ya amana da sai ga mutu ni ga wuya suka shi ko Abu Jahl yace da Abdullah ibn Mas'ud ka ga yawo Muhammad ba fita daga duniya ba na bar wanda na kiso irin sa ban ba maki irin sa ba kuma zan je lahira an tarar da maki inda nake ki irin sa ba bismillah to shi jalala ne ba ba shi na shi bai ji tsoro ba ya bai bar maki ba irin adam kuma zai je tarar da maki ba irin sa ya dandana duk gabaki da kaga wannan fir'auna ne babba wa kadhalika likulli siddiqi haka ma duk wani siddiqi duk wani bawan Allah al ulama warasatul anbiya malamai magadan annabawa ne yanda suka gaji ilimin suka gaji dadin ma sai sun gaji wuyar haka la budda likulli siddiqin ba ma kawa ga duk wani siddiqi min fir'auna daga fir'auna walakinna sayyidai ma'ala kulli fir'auna makoma duk wani fir'auna ma'alu man qablahu
makomar irin wayancan fir'aunonin na baya minal fara'i na wayancan yanda wayancan fir'aunonin suka yi haka har tashin kiyama fir'aunoni za su dinga yi yanda aka halaka da wayancan haka halaka dai iri ɗaya ce amma hanyoyin ne dai daban-daban amma kowanne wama ala awliya illahi makoman waliyan Allah ma'aluman qablahum su ma makoman waliyan Allah da suka zo kafin su yanda annabawa suka kare cikin Allah ya taimake su da komai yanda waliyan suka kare cikin Allah ya taimake su koda an halaka su amma dai abin da suke kira akan sa gashi na tashin kiyama yanzu waɗanda suka kashe jikan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Husain bin nan kansa misra gangar jikin sa a Iraki da sun ga abin da zai kai yau gwalagwalai da waye inda kabarin sa yake da girma da waye yau da mabiyansa da kaza kaza ba kamar irin su ina su waɗanda suka kashe din ina suke ina gidansu ina ƴaƴansu ina waye ina wannan mulkin nasu kaga idan sun bar shi ma duk gaba gida to haka lamarin Allah yake ai ta waye duk gaba gida amma dama shi addini ne babban fetur din sa hasala yanzu zai ta ci gaba yanzu zai ta ci gaba duk gaba gida to yanda Allah kuma ya taimaki waɗannan waliyan to haka kuma Allah zai taimaki waɗannan duk gaba gida ma'ana taimakon ba duk gaba gida shi ba wai kuma kai ma walin ka ci bala'i ba zai same ka ba wai ba za a bige ba wani ma kashe shi ake yanda aka shi annaba duk gaba gida amma yana nan wajen Allah ladansa da aljannarsa da komai yana nan shi kuma wanda ya taɓewa da ci baya da ƙasƙanci yana nan abinda ya samu min kiran da haka zai samu min kiran yanzu kuma gashi nan ana ta yi don haka mutum abun mamaki yana ba da labari ainihin ma kakana an mai inkari mun kiran da yanda suka zama ainihin shi ma kuma gana inkari kamar shi yana zan abin da wa'ancan mun kiran ya same shi ba zai same su ba ai aikin iri ɗaya ne aikin su ga ga wani wali yana irin aikin babanka kai kuma kana aikin irin binkirai wannan da kake kin zai samu albarka da lada irin na babanka kai kuma duk abin da ya samu kirai din nan ko kai dan wannan wali da kai ma zai same ka tunda aiki ne ba wai yawan zancan mutum bane duk gaba kida duk gaba kida to kida haka to ma'al awliya illahi makomar waliyan Allah ma'aluman qablahum makomar wanda suke kafin su min nuhin yanda annabi Nuhu ya kare ya Allah ya tsare da shi a jirgin ruwa Allah ya ce ya sauka da amincin salamin minna wa barakati ya sauka da aminci da albarka yau dukkan mu ƴaƴan Nuhu ne bayan muna ƴaƴan Adamu duk sun halaka a ruwan tofana duk wanda ka gani yau kuma dan Nuhu ne wanda aka dau zurriyata man hamalna ma Nuhu yau duk ƴaƴan Nuhu ne duk gaba gida da albarka da komai to haka za a gani sai na Ali ya ce ragowa ta kobi albarka ne da su duk wanda aka zo aka yi wa zalunci Allah ya kiyaye ba a karkashe su din nan a cishe gari a karkashe duk wayannan garuwa da ake karkashe su to kuma sai kaga albarka ta bayyana a gare su sai kaga sun bunƙasa wajen zuriya sai kaga sun bunƙasa wajen arziki su dai masu kashewa Allah ya tsine musu akan ƙasa wannan su ma duk a kashe su duk gaba gida garin ya kuma koma yanda yake shi dai shedani shine tababbe musallamatul kazzab حاول كونه شريكا له بالامر المعذر وربي حقا حقا الطلب يده ولو سأل نور الحق أهل تظنني فقد جد في تحقيق دعوة جنة ولكن ربي غالب كل خير فهو زبد الله حزها الله كيده وتبقى منافي الخلائق ترتقي ثم كي يقام كي يسليت أمبانين حالتا دي شيزي زوام دي أبن دي لما أمبانين لك حالتا شيزي أكل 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 من قولي الله إن أكل سأسك أمفايلا فإذا شي أمبانين حالتا gata nan za ka dawoma har tashin kiyama kowane minkiri ya zo ya gama inkarinsa Allah ya buge shi zai ɗan sha'arwa mu dai na wani lokaci kuma har a sha wuya duk gaba gida amma kuma Allah rana dai zai gama da shi duk gaba kuma har yau tana nan tana ci gaba yanzu ma take bunƙasa mun ga abin da dattijanmu ma duk da shafinanmu ma da iya duk ba su gani wannan abubuwa duk gaba gida mun ga ƙarshen maƙiyansu wanda su ba su ƙarshen maƙiyansu ba maƙiyansu sun fi tashi sun yi abu shehu zubairu saraja radiyallahu anhu allah ya rahmi shehu muna kaduna yana ba mu labari wallahi mu yake ga yake cewa wata rana shehu adamu kwanta gora radiyallahu anhu ya zo kaduna na wani abu ya kawo shi ya sauka a wajen wansu shehu lawan saraju ya sauka a wajensa last week tana kusa da gidan
tun wajen ƙarfe uku aka dinga tattaka shi yau tijani mala aka dinga tattaka ga wasu har gari ya waye suka yi sallah suka koma suka zo gaida shehu Adam Kwantagora suka tarar da shi yana tarawar dari ce ashe haka kuke ji in an ba wa wannan dari kalada daya a wani gari ku sai an ba kulada goma an ba kulada goma mun gode Allah yanzu fa Allah yayi maganin wannan duk babu daga baki da dai hada wayan su taso ji za su gada ba su gada jira shi kuma Allah zai karanta su yadda karanta wayan can daga baki da daga baki da to haka ne daga baki da yanda Allah ya ce wa junuhu da annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da Musa wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa kan dukkanin magadan su sunnatullahi lati karkadan min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila haka sunna Allah ta shude a baya kuma haka za ta ci tabiya kuma ba za ta canja ba ba za ta canja ba da daga baki da to haka ake ciki to karanto mana kashfir ilbas mu ji dan mu kara imani mu kara Allah ka tabbatar da mu barka annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wanda bai sani bai san ba wai mu muke da bi muka jawo ba duk na Allah ba wai dan komai sarkin nasa ko ko ya shiga ramin dabo ka san dai an ce damo shine sarkin hakuri ko to ran da ka zo in kana mumini ran da ka shiga wajen dabo ran ya zama sifafe manzo Allah ya ce ko ka hau kololuwar dutse eh ga kololuwar dutse dai ina wani baka da kowa sai Allah ya taimake kuma kai ma munafikin ka ya hakuro dutsen ya ji baka wahala duk da baki da wai ba wai dai fi kai ba to ji kala zarruku shehu zarruku ya fada ka san su ne farkon inda suka ga su sun bibiyo shi ma zarruku ya fada ko Ahmad zarruku yana 25 mu ji shi ba Ahmad zarruku شيد الشيخ هو احمد زروق الفاسي متمم فاسي قال الشيخ تجاند لنا متمم فاسي يا رسول هجره من الله صلى يا رسول 1899 يا رسول كغا يا وجان يا رسول هجره من الله تنا 899 wajen shekara 500 da wani abu da rasuwa duk gaba gida al'alimul fakir malami ne masanin addini al-muhaddisu sufi malamin hadisi ne kuma sufi ne mutadalli wanda ya cika da ilimi ya kasaita da ilimi duk gaba gida to shine almajirin abul abbasi al-hadarani almajirin abul abbasi al-hadarani suna daga cikin manyan afirka din nan na laraba mutumin kasu to shehu zarruku din nan yake cewa ma zaharat haqiqatun qattu wata haqiqa bata faru ba wani alheri bai faru ba da dai bil wujudi a cikin halitta illa qubilat bi da'awamithilha sai an fuskance ta da dawai irin ta sai wani shaytani ma ya tashi ya ce shi ma haka yake wa idkhal ma laysa minha to shi shehu ibrahim ya ce sai Allah ya ku shaytanu dubu ne wa sai ba wai shaytan daya ba ma shaytanu dubu ne ya ta ce su ma haka suke to wa idkhal ma laysa minha sai makiya sun shigar da abun da babu a cikin ta an san yanda za a yi a shigar da ha'inci a cikin ta to wa wujudi takzibiha sai an samu masu ƙaryata ta kullu zalika duk wannan li yadhhar fadl al isti'thar biha domin falalar wato ke Allah ya nuna falalar ke bantaka da ita Allah ya nuna wannan ne nawa waɗannan nabojin ku duk zan yi maganin su ba nawa bane watabini haqiqatiha kuma dan Allah ya bayyana haqiqata bintifa'i muhalidiha cikin kore makiyanta ai ta hada sharrin ai ta yin koyan ai ta waye ai ga amma dai wancan ya kare ita tana nan wannan zai nuna ma dai wannan abu daga Allah yake fayansahu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatuhu ayatihi fayansahu Allahu ma abinda shaytan ya jefa din nan sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya soke shi ya shafe shi sai dai Allah ya tabbatar da nasa ayar shi ta gaskiya din nan kafawan Allah
shi dan ƙarya dinnan kuma kafawan shedan ne imana kafawan shedan ne haka za ka ga kuma kafawan shedan nan ya shedani dinnan ya hukuri ya hukuri na Allah dinnan ya fara hankula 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 Allah bai gaggawa Allah bai gudu tabaraka Allah bai tsoron ka abin nan ya tsaya a a kazali in akaran shada'u haka haka gaskiya za ta bayyana kaman shuka farkon da kai shuka ta gabaɗi ka dan sa ƙasa ka dan tokare ta ka dan ko ruwan sama ya mata ya fi in an yi ruwa ba za ka ta hada sai an zo manomi kuma ya dan sa ƙasa ya tantokare ta ya dan tantokare ta haduwa take gaskiya ce ba amma kuma haduwa take an sai ka dan tokaro can ka dan tokaro can ka kazar din na kalan shadawo fa azaram manomi ne zai ta gara kayan sa ya sa taki kuma za a ga ciyawoyi duk sun fito na boge irinta shi manomi ya sa garma duk ya nome su ce wannan duk ƙarya ce wannan ce dai gaskiya fasta ga da fastawa har dai ta dinga dan yin kauri har kuma ta iya tsayawa fastawa ala suki ta iya tsayawa akan makangamar ta kuma ta iya tsaya ba yan tore to kare ta ba fastawa ala suki yujibu zurra ala ba har kuma kago kana mamakin abu har wata rana ma ka hau kuma ta fi kama duk gaba gida to haka gaskiya take amma ita kokariya gaba ɗaya take fitowa gaba ɗaya take fitowa duk makafi a yi can wanda Allah ya buɗa basirarsa ya ba shi ganin basira shi kuma shi zai haƙura da wannan waje da raunin da komai dai a haƙura a haƙura haƙura har Allah ya gama da can kuma sai ka ji waɗannan suna cewa wai ka an Allah ya fito da ƙarfi ya sha ruwa ya ƙadir laula an mana Allah la ku sun bazina ba dan Allah ya mana ba da yanzu damuwa da abin da shi ya ma to haka za ka ji walil waris nisbatun min al mawrusi to shi ba wanda ya gado yana da wani dangane daga wanda ya gada wa ashaddu an nasi bala'an mafi tsananin mutane bala'i al anbiya sune annaba su suka fi kowa shan wuya fal awliya sannan waliye Allah ka san mu mabiyan su ne kai mana da sauki thumma al amsalu fal amsal sannan dai makusan kusa sannan kusa sannan makamantansu makamantansu a cikin kalibobin nasu ma wanda ya fi ƙarfin gado kuma shi ya fi ƙarfin wannan inna ma yutalar rajulu kadai dai ana jarraban mutum ne ala qadari dini a bisa gwargwadon addininsa in addininsa mai ƙarfi ne sai a jarrabe shi da ƙarfi in addininsa ranki ranki ne jarraban ma ya ta zama kaɗan Allah kai mana da sauki fagin zama tun daga rannan kana alu hazi yi ɗariƙi ƴan wannan ɗariƙa inji zarruku yau kusan shekara 500 a wannan lokacin sai dai ƙadiriya da wayan sabu mata daniya ma bata faru ba to ƴan wannan ɗariƙa su ba ya dai tun ran da Allah tun daga babansu ma sai na alu ya yi ƙarke duk gaba ki to kuma haka tashin kyama ba wani wanda zai ce wai zai yi wani sufanci na zamani wanda ba za mu kire ba a amana ya bar abin kenan ƙarya yake ba na zamani ba ne muzabzabina baina zalika ne la ilaha illa kuma duk da hakan dai ba za su yarda da shi ba makiya sai ya zaga ya ce baya so sai yanzu uba ya tubi da kalabi dinna bai yarda da uba tubi ne abin mu ai din ba dan ya ce ma na kafin ta sai da ya ce dai zazzage annan waye ba to bi a fuskar sa duk gaba gida to haka su ma makiya ba su yarda dan ka ce waye za ka a tafi lafiya daga a tafi lafiya babu duk gaba gida hasu ne wani take salati baci ce kai kake raba su ba su da wani bambanci sai dai shi yana salati baci duk a haka banne duk gaba gida to banin zamma tun daga rannan kana alu hasi hittariki duk masu bin waɗannan ɗarigogi mubtalina suka zama abin jarraba ne bil inkari da inkarin munkirai bi taslidil khalqi alaihim Allah yake dora halitta akan su ba dan wai sun wani laifi ba a haka sunna Allah take yanda annabawa ba sun yi laifi ba Allah ya dora halitta akan su haka su ma waɗannan waliyan ba laifi suka yi ba haka sunna Allah ta tafi Allah ya dora halitta akan su bi izayatihim awwalan halitta ta dinga cutar su da farko wa bi ikra ihim wasadan sannan kuma in sun kai karfin su kuma yanzu sun wadata da Allah abin da yasa halitta take cutar su da farko dan su guda wa halittar su ko dan Allah dan su guda wa halitta har wani ya ce ni ba ruwa na ma da kowa
saboda rubba sunu wen kuntu arjuwa salahu summa jafani da yawa dan uwan cikin nawa ma uwa dai uba dai na nemi to wani kun kowa yake da kai fa uwan mai yake ba abin da ya hada ni da kai abin da ya hada ni da kai kowa daga to kuma an ga dan gida ma ke da gani na kuna ba kowa ma na kama Allah da bana kirki ake ba da fa su bin kirki ake ba kai shedani ya je din da shedan ce ce ba kowa ya kama Allah ai ba kama Allah ba za ma kai da fa su bi na Allah alifi na Allah mai bin dariqa na Allah mutumin kirki na Allah wanda yuhibuna an yataqaharu sarki yake so yayi ba shedani wanda ko dariqa bai sani ba ko dariqa bai sani ba ko hanyar ma'arifa din bai sani ba kawai ya nada kansa shi dan dariqa ya nada kansa shi makiyin ma ya dariqa ba da wannan ake ba to abu kuma ya riga ya takure amma saboda abin ya takure kuma ba za a iya barin abun ba kuma baka da hujja wajen Allah kace ai abin ne ya takure ban san manne ne gaskiya ba Allah ya ce wa sake na wanda daga cikin manyan mu sahabbai Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu da yakin ba sasa ya kaure tsakanin manyan duk gaba daya shi bai taimaki sayyidina Ali ba shi bai taimaki Muawiya ba duk gaba gida to har sayyidina Ali ya rasu da amma dai yayi da na sani daga baya ya nemi gafaran Allah to shikenan sai dai ya gaida Muawiya sai ya ce yawa baka taimaki Ali ba ni ma baka taimake ni ba to kai waye kenan kai a ina ya ce a mu guduna ce ta faru mu ga dai mu zama yan ba ruwan mai sai ya ce ba mu ga yan sai Muawiya ce ma ba yan ba ruwan ma Qur'ani ba yan ba ruwan ma Qur'ani وإن أي فتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما الله تي إن جماعة بيتا مؤمنين تكاور يأتي تقول سلوا أتكانوا سبا كذو سلوا با فإن بغتيه ديهما على النكرة إذن إيتي زالين تي أكان إيه تكيكار أسلوا إذا دي سيدي أي تبلائي تو فقاتل اللي تي تبديو كحدة وچن تكتن بياكي ودتي أبو حتى تبيع إلى عبد الله حتى داو لما لن الله تقوم سيئ أبدي فإن فاعت asin go bayna to kai ba sai duka ba gida daga cewa ai ni abin da yadi ya rikice sai na koma waje daya ba waye ma bai da waje daya ba ne kai duka ba gida a kai ne ka dogara ga Allah ne ka gane wanne ne ya dan fi kusa da gaskiya ko ka san gaskiya inji sayyidina Ali kuma na sai abu sai na lece kusan gaskiya sai kusan waye ke tare da ita kusan gaskiya kusan waye ke tare da ita an ba kusan gaskiya ba ku jama'a ku san to ha bala ba ku kai akan gaskiya ba wanda kaga ya dan fi kyau wanda kaga ya dan fi babban riga wanda kaga ya dan fi haske wanda kaga kace to wannan ne na Allah daga wanda kaga kuma da talauci da kuma kai a wajen ka tunda ba kusan gaskiya ba ba na Allah bane wannan ko ku wanda kaga mutane duk sun bi sai kace wannan ne na Allah wanda kaga an kaura sai kace wannan ba na Allah bane saboda kusan gaskiya din ba duk gabaki daya to wabi ikiramihim wasadan to in Allah ya dora musu kaga fa shiryawan Allah ce shiryawan Allah ce in Allah ya dora musu bala'in halitta hisbul wadam Allah sannan ni na ba kowa sannan za ka ga mutum yana aiki a cikin bai tsoron wani bai san wani ba ina yi ne dan wani ya so ni ba ina yi ne dan ko wani ya ki ni wanda zai ki ni ba ya tafi ni ba na jiran kwaban kowa ya tafi neman haladdinsa ya je ya koda ko ya je ya kaza kaza nan da nan sai ya zama kudubi in da nan sai ya zama babba wajen Allah saboda yanzu ikhlasi ya samu ya fitar da halitta tun yana fitar da ƴan kananan halitta wa'annan na gaban sa har ya fitar da kaunu ma gaba aljanna ma ba da ita nake ba dan Allah nake wutan ma ba na yanzu ya zama na Allah duk gaba gida to su kuma al'adar mutane ba sa so su ga ka kaurace musu idan suka kaurace sai na Ali ya ce kaurace wa duk wanda kaga dama ya zama abokin fadanka yanzu ka kaurace to ya raina mu ya yi girman ka sai fada kuma ya taso yanzu an manta kuma fadan da su ba suka jawo su suka kinta ba su suka yi komai kuma kan matsa waje daya ka dogara ga Allah to dan me to kuma sai wani fadan ya samu kuma yanzu fada na biyu ai ka kibin su kuma ka yi musu girman kai daga to wannan sabon dai kai abin da ya kici ya kici ne wa daga to me yake takama da shi ne a ka ga bana Allah ne fa shi fa ya san Allah ka shi ne mutumin kirki ne a shi babbane to kuma ya so mai wato wasadi to je ka
وبهما خلاقا وبإكرامهم وسطا وكما أنك جيسك أتكي وانا سودك كم سكتبتك كي دي ألا نأغا وانك كما شكنا سأدعو أنا جرم معك تن أنا جرم معك دا إزبي لي قال ما شيهي كينا قال ما كما حق جرم معك دا غسكي أغا أبن دا غسكي كما أنك رامو وانا أبدا سنك بينا أهنك لك ألا to kuma sai su dawo suna girmama ka a tsakiya wabihi ma akhiran a karshe kuma sai su dawo ma da gabar da girmamawa li Allah ya a karshe kuma sai a dawo ma da gabar da girmamawa haka Allah ya shirya to li Allah ya futuhum shukuru dan kar godiyan Allah ta gujewa waɗannan waliyan alal madhi abu sayaban su da aka dinga yi masu girmama su to kuma yadda suna ta godiya ga Allah sun san ba su aka gani ba ubangijin su aka gani da za a ga mummunan halin su da su kansu babu ne su kansu tawaya ne da ba a girmama su sai su ga su faƙi an girmama su sai su tsoron riya sai su ma fada su kore ka shi kuma sufin ka girmama shi sai ya yi bishara ya san falalan ubangijin sa kake gani ba shi kake gani ba duk gabaki da to sai su gode wa Allah a bisa wannan girmama su da aka yi wasabru ala dhanni sai su yi hakuri kuma a bisa wannan zargin su da ake sai su mutu suna masu hakuri suna masu godiya kamar arada zalika to duk wanda yake son ya zama haka balwatin nafsuhu ala shiddati to ya shirya wa kansa ya hakurkurtar da kansa ya tabbatar da kansa akan wannan tsanani ya hakura ya san daga Allah ne ba wai laifi ne ba kuma dan Allah ya san sa bane inna allaha yudafi'u 'anil ladina amanu Allah shi yake ijewa inda suka yi imani wa man yatawakkal 'ala allahi huwa hasbuhu kuma wanda ya dogara ga Allah Allah ya ishe shi ka fahimta ka ji inda kai sufi ne amma ba wata hanya da zaka ce ba za a yi ma inkari ba wa bir rimahi ya zo a cikin rimahu littafin shahu mushahu umar al-futi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi yana daga cikin taurarin Afirka ko watannin Afirka wanda Afirka ta faƙa fata hatta Larabawa ma take alfahari da shi yanda kaga mun yi maganar Shehu Muktar Mukunti radiyallahu ta'ala anhu sannan ga Shehu Usman dan Bodio radiyallahu ta'ala anhu sannan ga Shehu Umar Rufuti radiyallahu anhu to da wayan sun ji gajigai na Afirka dai amma wayannan suna daga cikin wanda sunan su ya taba gushe shafewa a Afirka ba ta bakan fata da ta Larabawa ma don an koma Afirka ta Larabawa kuma ga su Shehu Magili ga kuma duk manyan shehu ne ga Shehu Tijanin Abul Abbas da aka yi ga su Badawi ga su waye duk ga baki wani duk shehu ne na Afirka kuma malamai ne na Afirka ta baka fata duk ga baki da abu mamaki kowanne karatu bare bangaren hadisi zaka ga wannan hadisin mutanen Sham ne ko hadisin mutanen Kufa ne ko hadisin mutanen Busra ne ko hadisin mutanen Gabas ne ko aka kaza kaza to haka zaka ji wa'annan malaman gari ka kasa kaza to duka baki da Afirka nan ta gu ba wai sanaka take ba ba wai banza ce ba ba ta da ilimi ba ta da malamai ba ta da kaza kaza yau wani ya je tsallaka teku zai zo ya kawo mana shiriya ko zai je ya tsallaka teku zai kawo mana sunna ko yau zai je kaza kaza ba Shehu Muhammad Bello radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba abun da ba a tabbatar ba ilimin da ba a tabbatar ba a Afirka nan ba littafin da ba a tabbatar ba zo da duk abin da ka ga dama zaka tarar da wanda ya fita yana nan duk gaba kiya to Shehu Umar Rubuti radiyallahu ta'ala yana daga cikin waɗannan manyan malamai na Afirka wanda Allah tabaraka wata'ala ya ba wa ƙarfin ilimin da ƙarfin soja da baki ɗaya suka yi jihadi suka tabbatar da addini suka tabbatar da ihsani da imanin da komai a cikin Afirka din nan duk gabaki da radiyallahu ta'ala anhu kuma Allah ya bamu cewa dan uwan mu ne bacci jani duk gabaki da kamar yadda Shehu Usman dan Bodio radiyallahu anhu ba kadire ne ya ce duk abin da yayi da albarkaci da Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu to haka zuriyar suka tafi sai dai duk da dai godiya ba sa san wannan magana mun gode Allah
dan sas amirul mu'minin muhammad bella radiyallahu ta'ala anhu Allah ya ba mu shi ma ta hanyar shehu umar rufuci din nan duka baki da hannun sa ya rubuta jawahirul ma'ani sau biyu duka baki da ga waka sanar da duk abubuwan sau da suka tabbatar cewa bace jani ne ba sa soje a fara haka amma kuma gaskiya sunan ta gaskiya duka baki da shi ta amfana radiyallahu ta'ala anhu duka baki da to shehu umar rufuci radiyallahu ta'ala anhu shine shehu umar dan sa'idu al-futi mutumin futa ta senegal futa tana nan arewacin senegal futa toro duka amma maki hatta sai dan fodiya ma duk asalin su na can ne ana ce musu torankawa fulani toro ma'ana futa toro torankawa fulani ana mutanen futa toro ya ga da ma'ana yan gwale duka baki afirka kusan abu daya ne duka baki da to al-futi arda kasar futa tori maudina wadan zaman sa kuma kidawi man sha'al ana ce masa kuma kidawi radiyallahu anhu bujimi ne a kira zuwa ga addini mai jihadi ne babba shine mabudi wanda ya kafa daula babba ta musulunci a Mali da Senegal da Guinea haka wayannan gini kwanakiya da gini busau din duk gabaki da haka kafa daula wayannan kasashe duk gaba ɗaya da suka zama a ƙarshen sa duk gabaki ɗaya da suka zama a ƙarshen sa duk gabaki da radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a gari da ake ce masa halwa cikin futa din futa toro yana nan arewacin Senegal duk gabaki da daren Laraba ƙarshen watan Sha'ban aka haife hijirar manzon Allah tana 1210 Shehu Jani ɗan shekara 60 a wannan lokaci Shehu Jani ya yi shekara 20 a kan ƙasa sandan Shehu Umar Rukutu kuma ya ɗan shekara 20 Shehu Jani ɗan shekara 60 yana a bisan gun Shehu Jani yana a bisan gun aka haifi Shehu Umar Rukutu a Senegal shi kuma duk gaba gida shine 1795 an haifi Shehu Umar Rukutu 1795 yana daga karamarsa da Allah zai nuna namiji ne tun daga haihuwarsa ake ganin irhasi na cewa babba ne an haife shi tsabtatacce haka adalai suka faɗa kuma yana daga abin da ya shuhura da shi ake ganewa ramadana ya kama tun yana ɗan jinjiri da ramadana ya kama bai sha nonon kuwarsa ba sai magariba labari ɗaya shekara da ta zo aka dinga rikicin ramadana ya kama sai sarki ya tura sarkin garin ya tura a je a tambayi uwarsa yau yaran nan nata ya ci abinci ta ce tun daga yawa bai sha komai duk na ba shi abiya sarki ya ce an ga wata duk gaba kida har kuma ya girma haka yake duk gaba kida to yana daga cikin karamarsa duk gaba kida ya rayu a wannan gari na Halwar a nan ya karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani sannan kuma ya tafi wajen dan shi da shakikinsa Alfa Ahmad bin Sa'id shi ma ya haddace Qur'ani sannan ya bar wannan gari kuma ya tafi Derbas shi ma kusa da gari ne ya je kuma ya karatun ilimi a nan wajen shehinsa Basmur a nan Derbas nan ya je kuma irin wannan tafai na ilimi da ake karantawa a Afirka ya karanta daga nan kuma ya tafi gari Simfalu ya je kuma wajen wani shehi Ahmadu ilmu da ake fada nan ma ya je ci gaba da karatu duk gaba gida har Allah ya bashi abin da Allah zai bashi na daga ilimi to kuma bayan ya dawo gida sai ya tarar dan uwan babansa ya dawo daga Mauritania shingida ya dawo daga hannun Mauludu Fall kakan Shehu Alhaji din na radiyallahu anhu kakan Shehu Mushaw Tijani din na kakan su Mauludu Fall to sai zai tarar da dan uwan babansa ya je ya yi mulidantaka a can ya zo da dariƙar Tijaniya duk gaba ki da to sai kuma ya kashi kuma wannan shi ya lakana ma Abdul Karim din na babban su to Abdul Karim Jallo shi ya ba shi ya lakana ma dariƙar Tijaniya ya zama yanzu shi ya karɓi dariƙa a hannun Abdul Karim Jallo din suna cewa Abdul Karim Nagil shi kuma ya karɓi wajen Mauludu Fall shi kuma ya karɓi wajen Muhammadu Al-Hafiz shi kuma ya karɓi wajen Shehu Tijani
أبو العباس رضي الله تعالى يلا كان هو ولدي ده وزيبة ده ذكر الجمعة ده سيفي بابو بني هكا يلا كان هو مسا دقا باكي ده هكا لا إذا في للي يلا كان هو سيف بابو بني تو ده كان هو شو مرة فوتي رضي الله عنه يتبي فوتي جالو يبوانا شيه الناسا shi kuma shehi nasa mutum huta jallo a can yake zaune a huta jallo ita kuma tana gin huta jallo na huta jallo a ta jalla jalla wa azza maulana wa shakki yawa to yaje yayi shekara da watanni a hannun wannan shehi nasa ya nemi hidima har ya san abubuwan dariqa ya karanta abubuwan dariqa ya koma duk gabaki ya sannan ya kuma dawowa gida ya kuma dawowa gida daga nan gida ne ya gane zama bega ne same shi galibin albarka dariqa nan da ka karbe ta kuma sai haske ya dinga bugawa a kirjinka duk kuma kaje kana tambayoyi akan abubuwa wai abu kaza ya yake ne wai abu kaza ya yake ne wai abu kaza ya yake ne kuma ka rasa me baka amsa ka to ai zama bai same ni ba bai same ni ba kuma haske dole sai kaje ka hadu da mazaje duk gaba in kuma Allah ya baka namijin a inda kai kuma shikenan ma duk ka huta duk gaba ki da wanda duk ya warkar da kai tambayoyin da yake zuciyarka saboda haske ya so mashiga shi ko wannan haske sai in ya shiga cikin mutum abinci ba zai ma dadi ba kuma ba zai ma dadi ba sai lamarin Allah yake su duk gaba ki da to daga nan kuma ya nemi izini wajen mahaifansa radiyallahu anhu ta bashi da ta duniya kuma neman Allah duk gaba ki da suka yi ma izini suka yi ma izini kuma daga nan 1826 yanzu yana wajen dan shekara 30 da wani abu ko 40 sanan ya bar helwar din nan duk gabaki da shi da matarsa da dan uwansa Ali bin Sa'id suka fita kuma lamari na Allah kira zuwa ga Allah da dada Ismail azu an ce ko ba ko yazo ba ko kai kaje ka samu ko kai kaje ka samu dole ne kira dini kira dini kira kaje ka tarar da kafirai ka kira su zuwa kan addini ko kaje ka tarar da mu'minai ka kira su zuwa ƙara imani inna hum kitatun amanu bi rabbihim wa zidnahu huda duka baki da ce don ya za ka zo ka tarar da musu ka ce da kira dini da ba kira kafirci da ba kira imani kuma ka zo ka tarar da musulmi da ba ka zo ka tarar da mu'minai kuma ka kira su zuwa ihsani zuwa أسرارنا حضرا الله شما دبا كلا دبا زي قاليبا كلا دبا زي قاليبا فوق كل زي علم عليم سما دوبا نمي علم أكون نمي علم يلاش تو شوان تنك كلا وانا شما يقال حوالدش زواغ الله تبارك دنزات الله كما دقا با كدا تو يفتو دقا وانا مقالي يتبقو تجال وانو شام يتبقو تجال دنيا زي او شيخ سستقو عند راش يقول الله سوى كدوا da yawa ikon Allah shehi girma ne da shi yanzu ne ake koyawa mutane su wulakanta shehunan su da kuma albarka ce kada shi da shehu zakarfar radiyallahu ta'ala an ya gaya mu lokacin da yakin basasa ya fara yadda an ce za a kulle east ya zamanto na can ba zai yi wannan bana nan ba zai yi na saboda bala'i kaza kaza saboda shehin sa shehu alele yana can lakwat yana can kwanata saboda haka ya kutsa cikin wannan bala'in ya tafi daga je dauko shehin sai da shi mahaifin sa ma yana ta amma ya ce wallahi ba da mahaifin sa yaje ba dan shehin sa yaje duk gaba ki da haka yaje kuma aka kama shi bare hadari ya tafi da jarida a hannun sa ikon Allah jarida kuma har da hotan sa a ci gashi dan shi shugaban fitiyanu ne da kaza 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 suka ce babban musulmi ne gashi nan yazo zai dana wa wannan gada ta jaba bomb ta tarwace turo shi aka yi tarwata gadar jaba duk gaba ki da Allah ne ya kiyaye shi yana jin yaran su duk gaba ki yana jin yaran su kuma aka sa shi a wata mota akwai da mamaki da ya tsira Allah ya san hanyar da ya duk gaba ki da har Allah ya sai da kananan kaya a cikin akwatin sa har aka dai inda ya cire wannan kayan sa na Hausa din da kuma ya sa wa yancan duk ya zama dan kasa ya saje da to kuma ya iya yaran su haka dai har ya je ya samu wannan shehin nasa ya ga ya musu cewa
da abin da yake faruwa a arewa ba kyau idan aka yi bo wannan gawa kima ka sanin to duk sunan ku batattu yanzu koma arewa ba zai yi ba amma mu tsallaka wannan kogi na fara mu koma da kwaja saboda shehu Yusuf da kaje kuma yana can yana da dubaniya babba a can duk wanda ya tsallaka da kwaja ya tsira mu tsallaka gaba ki da to shehu na sai yadda da sharri da babban sai ce wallahi bazan je ko ina nan aka yi nan zanzauna amma mutunci ta same na duk gaba ki da ba ka saka biya kudin jirgin ruwa da komai abun mamaki suka shiga da yara da mata da komai cikin dare sai da aka bari dare yayi ya ga yawa dare ban kakka sake kunna wuta kakka sake kunna wuta ta haka suka tafi ya ci a gaban su wani jirgin ya zo ya shige da mutula da komai a gaban su aka jefa bom ya tarwatse da mata da haka suka zo suka shige duk gaba a Allah ya sa suka tsallako na kwaja da lafiya kalau duk gaba ki ya to shi ma ya je ya dauke shi ya dau shehin sa ne ya tafi da shi wannan hanya tafiya zuwa ga Allah gaba sai ya tarar shehin ya rasu don Allah sai tara shehin ya rasu mutun daga nan kuma ya kawo hanya ya zo hamdallahi ita ce daular masina a cikin mali din ne daga ya sauko wajen shehu masali ga Allah shehu Ahmad bin Muhammad Labo hannun sa ya sauko ya girmama shi to daga nan kuma ya taho ya zo ya shige daulolin nan duk gaba ki da har ya isa daular Borno Borno ta daula ce ne zaman kanta ita ma babba ta addini da ba ya sauka daular Borno ya sauka hannun sarkin Borno a wannan lokaci Muhammad al-Amin al-Kanu shi wannan babban wali wanda suka zama da shaudan bodo Muhammad al-Amin shaudan bodo ya rasu sannan ya rasu ya sauka a hannun Muhammad al-Amin al-Kanu ni shi wannan sarkin Borno ya girmama shi wali ya san wali ya girmama shi ya taimake shi kwarai da gaske sannan daga nan kuma anan yayi wako akai kasidodin da duk anan wannan zama na Borno ya yi su radiyallahu anhu daga duk gaba gida sannan Sheikh Usman dan Bodo a Sheikh Umar Bujara da ya bar iyalin sa da komai hannun wannan sarki sannan shi kuma ya tsallaka ruwa ya ci gaba Sudan kaza har kuma ya je hajji ne a gaban sa duk gaba gida har ya je Misra kafin ya isa hajji din ya je Misra malamai sun Misra azhar suka girmama shi suka komai abubuwa da yawa sun faru ya sami ijaza babban wanda ya ba ijaza Muhammad al-Maghribi duk gaba gida shi ma babban malami ne kuma ya taimake shi da abin da zai hawuwa da alheri da yawa duk gaba gida har ya zo Makka kuma ya aikin hajji ya komai ya haɗu da Shehu Muhammad al-Ghali Sharif Muhammad al-Ghali sahabin Shehu Tijani yanzu kuma ga kaga can tsakanin sa da Shehu Tijani wajen mazaje hudu ga shi wannan Abdul Karim al-Jallo din ga Shehu Maulud Fadl radiyallahu anhu ga Shehu Muhammad al-Hafiz ga zuwa Shehu Tijani mutum uku to yanzu kuma ya tsada Muhammad al-Ghali shi ko sahabin Shehu Tijani ne ma dan gaban goshin Shehu Tijani radiyallahu anhu shi kuma ya dawo maka ne ya zo ya zauna yana kauna wajen Allah in mahadul muntazir ya bayyana a zamanin sa ya bashi dariqa dan Shehu Tijani ya ce dan dariqa ta ne kuma zai karfi Fatiha binatul Ismul Azam a hannun wanda yake da izini a wannan lokaci Allahu Akbar to wannan ya zo ya zauna da shi a Makka har ya rasu a Makka kabarin sa yana kusa da kabarin sa da Khadija duk gaba gida amma saboda ya duka baje wayannan abubuwa da ya daga wakili amma idan mutum ya je sai da ka je kuma ya halarto da wannan sharifi shehin sa na dariqa ya kabarin sa yana kusa da ita aka binne shi radiyallahu ta kamar yadda shi kuma sai da alal haraz ne kabarin sa yake tare da yan badar shuhada ubadan kabarin sa yana tare da shuhada ubadan radiyallahu ya hadda Shehu Muhammad al-Ghali radiyallahu a wajen muqami Ibrahim ne hadda shi ya lazanci Shehu Muhammad al-Ghali har shekara uku hannun sa ya karanci subanci a hannun sa ya tarbiya a hannun sa ya komai har Allah ya mafata ne suka koma Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sannan shi kuma Muhammad al-Ghali ya dawo shi dai a Makka ya rasu amma shi Umar bin Khattab ne a nan Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan bayan haka shi Umar bin Khattab ya kuma fita ya kuma kewaya kasashen abu saboda Allah ya yi mafata har ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya shiga Sham ya je Syria
ya hada malaman Sham abubuwa da yawa suka faru ya amfanu ya amfanar yazo baitul maqdis ya hada malaman maqdis maqdisiyawa dinnan malaman baitul maqdis kuma Palestina dinnan din gaba kida ya zarci kakan manzon Allah Hashim shi ma kuma kakansa ne a sassala sannan kuma yanzu yarci annabi Ibrahim da shauran annabawan da suke nan sannan daga Sham ya kuma dawowa Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma yanda zanci shehin nan nasa har fatahi ya faru shehin nan nasa ya ga Shehu Jana Abul Abbas Shehu Jana radiyallahu anhu yace yanzu na kaddamar da Alhaji Umar almajiri na ne ba almajirin ka ba kai dai ka ci san man ne ka bashi kaza ka bashi kaza ka da ka shi yake ta ina ga dama an ce ni almajiri Muhammad al-Gani ina ga dama an ce almajiri Shehu Jana an yanda da wannan duka baki da to daga nan maka kuma ya kuma dawowa daga nan Shehu Muhammad Dadi ya rubuta ma ijaza 1830 ya rubuta ma 1830 ya rubuta masa ijaza to sannan ya bar kasar Makka sannan ya dawo Misra daga Misra ya zo Libya ya kuma zama daga Libya kuma ya dawo kasar Hausa mana Nigeria nan kuma ya kuma zuwa Maiduguri sai ya tarar wancan abokin nasa ya rasu dattijan shi amma ɗansa kuma Umarul Aminu shine Umar ɗan sarki Al-Aminu ya zama shi ya zama sarki kuma a Maiduguri wannan kuma yaro ne ba jarrabawa irin na wancan waliyai shi ma dai daga baya zama walin daga baki da to sai ya zama da ya ga ƙarfin Shehu Umar Hutun nan da wannan abu da Allah ya bashi da kazaka duk da dai ga amana ya zo ya karba sai kuma ya musu sai ga to ba in baka kore shi ba sai ya kwace ma gari in baka kore shi ba sai to ba kuma fada ya shiga tsakanin su abubuwa da yawa da yawa sun faru amma da ƙarshe ya tuba wajen shehi har ya karbi dalika Tijaniya har ya bashi baiwa a cikin gidan ita ce Mariyatul Barnawiya Mariyatul Barnawiya wannan sai da Mariya dinnan ita ta haifar masa Muhammadul Makki da Sa'idu mai sunan babansa da Muhammadul Aqibu da Muhammadul Quraish ita ta haifar ma waɗannan yaya guda hudu mutuniya mai duburi ce daga baki da to shi kuma sarki da mutan mai duburi kaf suka karbi dariƙa a hannunsa da haka baba barbaran da ba za ka ga dariƙar Tijaniya a kundinsa ba suna cewa masu almajiran Shehu Tijani kurane ga baki daya ma'ana sai Shehu Umar Rufuti ya yi kyau ma'ana Shehu Umar Rufuti radiyallahu ta'ala Tijanawa ne duk gaba ɗaya gabas albarkar wannan sarkunta da wannan abu da sarki ya yi to daga nan kuma ya dawo ƙasar Yamma ya dawo ƙasar Yamma masarautar Sokoto ita kuma daular Shehu Usman ɗan Fodiga su kuma ƙadirawa ne waɗannan duk gaba ɗaya to yanzu ya samu Muhammad Bello radiyallahu ta'ala ya zo Sokoto 1826 ya shigo Sokoto ya shiga Sokoto 1820 ya zo Kano ya sauka koke din nan gidan Tijaniya gashi nan gidan har yau nan ya zo Zaria ya sauka hannun malla ya je Katsina ya sauka kofar ƴan daka radiyallahu ta'ala ya sauka kofar ƴan daka wanda har yau waɗannan wurare duk suna nan to kuma sannan ya zo Sokoto ya sauka hannun sarkin mu'minai sarkin musulmi a wannan lokaci Muhammad Bello radiyallahu ta'ala anhu ya sauka a hannunsa duk gaba ki da radiyallahu Muhammad Bello ya girmama shi mutukar girmamawa ya ci gaba da sairi da suluki a hannun Shehu Umar Rufuti radiyallahu ta'ala anhu yayi imani da shi kwarai ya danka ma tutar yakin sa shi ya dinga jan komandancin yaki ya dinga jan komandancin yaki bai taba jan yaki ba ba ai nasara ba garuruwan da suka kasu buduwa zamanin Shehu dan Fodor da garuruwan da suka basu budu ba kafin zuwan sa iko Allah duk Muhammad Bello ya bude sa a wannan lokaci da kai saka man ragama komai duk baki da ya saka man ragama komai shi ya zo 1826 shi kuma Muhammad Bello radiyallahu anhu ya rasu 1837 kaga sun yi shekara wajen 10-11
sun shekara 11 shekara 11 shekara 11 duk abin da ya faru ya faru duk gaba kida har sai da Muhammad Bello ya rasu radiyallahu ta'ala anhu har sai da Muhammad Bello ya rasu sannan yana nan a cikin rimahu sannan Sheikh Jan Abul Abbas ya aika ma wani mai kashabi ya zo ya ce masa to komai yayi amma ya koma garin sa ya bar garin ya bar garin saboda kuma ka zo a zauna a yi tarikici su ba sa yadda da ilimin da ba na garin haka Sheikh Jan ya ce ba sa yadda da ilimin da ba nasu ba to da haka koma kuma kai garin ka duk gaba kida to anan ya zauna duk wannan alheri ya faru duk gaba kida babban limamin garin ya aura bai yarsa sai dai Muhammadu Lima ya aura mai yarsa ita ce Aisha tu ana yi mata laqabi da Suturu ya aura shi Umar Huti yarsa ita ta haifar mai kalifan sa Shehu Tijani Ahmadu bin Umar Huti ita ta haifar mai Ahmadu ana ce mai Ahmadul Kabiru da Zainabu da Maryam ita kuma ta haifo ita ta haifar mai wannan shi kansa Muhammad Bello din sarkin musulmi ya aura mai yarsa ya aura mai yarsa sunanta rahmatullahi dan Muhammad Bello din ita ma ta haifar mai yaya uku Muhammad Nur baban wannan Habib Bank din da ake ta Habib Bank Habib Muhammad Nur baban sa ita aura Muhammad Nur da Ruqayya da Safarau su wannan galibin wannan blood galibin jikokin sa ne sai a addu'a na su a yi gaba baki da da Safarau to shi Umar Rufuti ya zauna a safarta dinnan har sarkin musulmi ya rasu shi kuma ya batta ranar 10 ranar 25 ga watan 10 1837 shi ya batta duk gaba gida sannan shi Umar Rufuti ya ba Sokoto radiyallahu ta'ala anhu amma ya tafi da manya-manyan sahabban Shehu Dan Fodiyar ne ma daga baya suka zama sahabban Muhammad Bello radiyallahu ta'ala anhu sannan kuma suka zama sahabbansa yana daga cikinsa akwai Abdullahi bin Sa'id dan uwan Shehu Dan Fodiyar ma duk gaba ana ce Abdullahi Hausa saboda su yanzu in kai wajen Senegal in dai ba kai ba Plateau ne ba Tukulori in ba Bambara ba in ba duk mun sha wannan magana sunanka Hausa ko ma kai wace kabila ce sunanka Hausa duk gaba gida to shi ne Abdullahi Hausa shi dan uwan Shehu Dan Fodiyar ne ma gaba gida da Muhammad al-Mustafa Hausa da Umar Hausa duk gaba gida da Shehu Raji shi kuma daga Gwandu to duk wannan sun yi mubaya'a da Shehu Dan Umar Rufuti sun kawo dalilan tijani a hannunsa suka bi shi har zuwa Kuta radiyallahu ta'ala to kuma bayan ya koma Helwar can kasarsa daga nan radiyallahu ta'ala anhu ya dinga kai da kawowa yana kira zuwa ga Allah zuwa Kuta jamlo wani lokacin yana Kuta tora din duk gaba kida har kuma izinin jihadi ya zo mashi ma shi da karshen mai jihadi lalle baban su Shehu baban Shehu Ibrahim Alhaji Abdullahi lalle yayi jihadi da takobi shi ne karshen jihadi sai da ya ga tura mulki yayi jihadi da suwa da tura mulkin mallaka ba kawai kai ta kashe yan uwanka musulmi kace kai jihadi ba da tura mulkin mallaka sai da ya ga tura mulkin mallaka sun hada shi fada da yan uwansa kamar yadda suka yi Umar Rufuti sun hada shi fada da yan uwansa ma'ana yan uwansa musulmi kissa ce da sai ta cutar da na yanzu an riga an yi abin da aka yi duk gaba kida amma akwai mutanen da jikokin su na yanzu dinnan duk kusan sai daga wanda suka yi alƙala da Abdullahi yace shikenan kowa ya daukance damara kowa ya kwance damara yanzu in mun kashe yan uwan musulmi eh mun ba su su halaka mu in mun kashe har gobe a bata mana suna cewa ba kasan mu muka kare ba ba masu mulkin mallaka muka yaka ba yan uwan musulmi muka to yanzu kasan ba ta zauna wajen sa ba shine ya hijira Gambia shewa shine ya hijira Gambia sai da karshe Turawa suka nemi ya dawo Shehu Mali sai kuma ya shiga tsakanin sa da tura duk gaba kiya to amma dai a yi jihadi a kama daula Shehu Umar Rufuti shi ne na ƙarshe Shehu Dan Fodiyar ya yi nasa wai su daga ciki amma shi kuma shi ne na ƙarshe duk gaba kiya to tun daga nan ya soma
wasiqa da malaman nan wajen da dukkanin ƴan uwansa da kasidoji da yayi duka baki daya har ya zama kuma ya daura yaki ya daura yaki duka baki daya farkon garin da ya fara yaka Jakanko ta kasar Gini ita ya fara wanda suka karbo sai suka karba wanda ba su karba ba ya kore su daga kasar duka baki wanda ta fara zama kasa a karkashin sa ya zauna shekara hudu a ciki sannan izuwa kasar Dengorai wannan wanda shauri ke fada Dengorai suna nan a cikin Hilatu Banakiriya to Dengorai dinnan ita ma shi ya shigar da musulunci kasar gabaki daya shi ya yaki kasar gabaki daya ya yi shekara uku a kasar ya kafa masallatai da zawuyoyin wazifa da komai to duk gabaki daya to ba kafirai kuma idansu ya soma ga wani ba ya soma jihadi ba shi ma zai yi irin abubuwan da dan fodiyo ya kaza kaza to kuma ya dace a hada karfi da karfi to ba kafirai kuma suka soma duk gabaki daya duk gabaki daya a 1852 duk gabaki daya izini ya zo masa daga Allah na jihadi duk gabaki daya ya fara aka fara kausawa su ma kafiran su sahu shi ma ya sahu aka fara kausawa a Tamba Tamba aji kenan a Tamba aka fara kausawa Allah ya rusa ma kafiran duk gabaki daya ya mallaki masarautar su duk gabaki daya sannan ya yaki Gerce ita ce kuma masarautar Bambarawa duk gabaki daya ita ma Allah ya bashi nasara a ciki ya rusa kuma kanta ya zama ta zama karkashin sa duk gabaki daya sannan ya yaki Niyaro Niyaro wanda nan ne harfata kafira maguzawa ma duk a wannan lokaci duk gabaki daya daga nan wuta yaki kuma dai kuma ta faru duk gabaki daya har ya yaki Gajigar da Yelman da Waitala yanzu an shigo Maji da Sansandu har ya zo Sego wannan babban kasa ta musulunci ta sharifai dinnan ta Mali duka daya shi ya zo ya kafa musulunci a ciki radiyallahu ta'ala da duk masarautocin da suke karkashin ta da komai duk gaba daya da masarautocin da suke ga to fa kama sagwa da yayi yanzu kuma idan turawa da komai suka ga abin nan ba manan lafiya ba ne in sun kyale shi fa wannan zai kama afirka gaba kida kama sagwan nan kuma ya jawo bare sarkin sagwan ya gudu da dukiyar kasar da gaba kida ya dawo hamdallahi da duk gaba kida su ma kuma musulmin afirka gaba kida sai wannan ma muka bar shi ma zai zama shugaba kuma zai zama duk shine gaba kida bare kasar musulunci da kasar ilimin ta farko Timbuktu ta ga yau ga abokin hamayya fa kuma yana so ya nasara a kanta ya goge sunanta yanzu ya zama shine abu da Timbuktawan da Masinawan da Faransawan da wai su kuma suka ja sau haka aka dinga yaƙe yaƙe haka aka dinga har Allah ya taimake shi akan Masinan da baki ya kwace ta duk ga baki da ya kwace Masinan duk ga baki da har su ma kuntan da gabaki ɗayan sai da dai aka hada karfi afirka gaba ɗaya da ta hada karfi da karfe da turan da komai sannan shi ma aka zo aka kewaye shi sannan shi ma aka zo aka kewaye shi haka aka dinga yaki har sai da yaki ya kawo shi radiyallahu anhu Bandengara Bandengara anan yaki ya karye masa radiyallahu ta'ala akwai dutsen da ya hau da sojojinsa su makiya suna cewa su zo sun kona dutsen duk gaba gida su kuma wasu ya saboda rinduna ce hatta larabawa hatta kuma yanzu mutanen nan galibi za a ga akwai wanda za su ce akwai kakanmu na kaza ya daga cikin wanda aka shiga kogo din nan da shi har ya ce to ga yaki abin da yayi ya aika ɗansa Shehu Ahmad Tijan dinnan ya ce su yi mai bayi shi bayi yake suwa ya zuwa sojoji sai su bayi 50,000 ya zuwa su a soja duk gaba ɗaya shi ne da rundunarsa shi yake ciyar da rundunarsa gaba ɗaya Shehu Kansusi Shehu Sukarudu ya sa a cikin kashfin hijab Kansusi ya ce na zo na same shi
an yaki wajen uku madani Allah ya bashi nasara diga ba gida kullun da safa sai an fito da tire 10,000 daga gidan sana abinci haka da dare sai an fito da tire 10,000 shi ke ciyar da rundunar sa in yayi yaki yayi raki sojojin sa sun rasu da yawa shi zai hada zinare ya aika Afirka aje a siyo sojoji da 50,000 da za a zo yaki Alhaji Umar da aka shewa yake roƙa mana wa rizqa Haji Umar duka baki da Allah ya ma'azziki cikin mutafin da shi cikin Allah irin na Alhaji Umar da shaw mauludu fa ya zo ya ziyarce shi aka ya ga mauludu fa almajirin ka fa ya zama sarki babba ya zama kaza ya zo ga randa guda ya bashi da zinari shaw mauludu fa ya ce ne zan gida ita kai ne sarki ne kika da buƙatar kuɗi ni zaka ga rubuta min littafin karima shi nake so nan da na aka raba marubuta rubuta a babu zinare ya ce ya rusar littafi ya da zamanin da yawa Allahu Akbar Allahu Akbar to nan a nan dai da dangara din nan nan da gambare a nan ya shahada radiyallahu ta'ala mu a gida mu hayo yana nan da sai dai kuma ƴan wayayyu suna cewa dai sai ya yi shahada dai daga wakila me kuma ba lalle bane da an cewa Allah ya yi wannan shi da kansa ya faɗa kansu sai ya ce ina zo na aka zo aka ce masa mutanen kunta suna nan suna hada ma yaki sun ce sai suka shiga ci ai ni ba zan mutu ba sai daga cikin almajirin sai ce me ma'anar ba za ka mutu sai na riga na haihu ga ɗana Ahmadu duk mutumin da ya haihu ai bai mutu ba din da akwai ya dawo akwai ɗansa sunansa ba zai mutu ma'ana zuriyarsa za ta ta abu tunu an ce wani abu ne kake dauke da shi yanzu kuma ko bayan ka mutu yana nan kuma ƴaƴanka su gaje shi suna dauke da shi duk a ce sunanka yanzu naka ne ko bayan ka mutu ma sai a yi ta baban mu kaza a yi ta sa ma suna duk gaba ki ya to radiyallahu ta'ala anhu nan yin shahada da sahabbansa da yawa da waɗansu daga cikin ƴaƴansa Muhammadu al-Mahi nan ya rasu da Muhammadu al-Makki da Muhammadu al-Hadi duk gaba ki da ko kuma masu aqida cewa ya shiga wannan kogo ya shiga wannan kogo 1864 radiyallahu ta'ala anhu ya faku yana da shekara 70 yana annaba da yawa suna nan ili annabi Ilyasu da Idrisu radiyallahu wani bayan Allah da yawa suna nan wannan Khadiru bayan Allah wa'anda suna nan wannan ba wani abu bane dan an ce an faɗa kuma tsoron minkiri ba za mu ki faɗa ba to mutum yana da alheri ba zai ji tsoron minkiri ya faɗa kuma dama muna faɗa wa ƴan uwanmu na Allah yana da kuma ko ya rasu sunansa ga shi nan ya wanzu har tashi in dai za a yi tarihin Afirka nan in dai za a yi tarihin musulunci Afirka nan wa'annan ƙasashe wajen guda uku Mali Senegal Guinea in dai za su yi tarihi sai sun faɗe shi in da su tarihin musuluncinsa kowane littafi a faɗe sai haka mu ma kasan mun za a yi tarihi sai an faɗe ta radiyallahu ta'ala ya rasu yana shekara 70 adadin yakin da ya yi da kansa ya jagoranci ya kokowa yaki 32 adadin yakin ne adadin ya kokowan da ya aika kwamandodinsa suka yi yaki 50 yaki don haka ya yi yaki 82 yaki 82 har ya karya tsafe-tsafe da kafurci shi suka rudar radiyallahu ya ce wannan lamari na Allah ne haka lamarin Allah yake wannan ita ce sunnan Allah yace ba dan sunnan Allah ba Allah ya taso shi Umar rubuci radiyallahu anhu bayan kafirar tura da ƴan uwansa ma musulmin waliyamma mutanen Timbuktu da kaza duk suka zo suka tishe shi da yanzu ba kafiri a Afirka haka tura ma suka fada da yanzu ba kafiri a Afirka Allah ya shirya to wannan wa'en suke so duk wannan alherin da Allah ya ba a faila mu bari mu dau takobi to ai jihadi nan da nan ƴan uwan mu musulmi ma su hadu su bubbuge mu a ce ƴan terrorism ne to bare ka ba takobin da za a dauka Allah za a dauka ai ta zikiri ai ta ma'arifa ai ta batai ai ta koma kowa ya zama na Allah duk gaba ɗaya ba han zo da jinin ko kaho ba bai an zo da jinin ko kaho ba amma da yanzu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu duk wannan Allah ya ba Shehu Ibrahim nasara a duniya ma ba Afirka ba wanda bai taba ba wani wali a Afirka ba ya yada musulunci da wani wali bai yada ba
ya yi tajdidin addinin da wani wali bai wannan gaskiya ce wanda ko kafiri ma zan maki ma shi yafi musannin wannan to yanzu da takobi ya dauka ya jihadi da ya kai wannan da tuna an bubbuge shi ana cewa mulki yake so duk da tuna an bubbuge shi ana cewa mulki yake so har yau wai sun kare shi dan bota sun kare shi ba sai ba ya yi a sunna ai ba kaza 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 bare shi ma shi Umar rubuta har yau wai sun kasashen da ya kawo sun kare shi ba ai dan neman mulki yayi ai dan neman kaza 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 to haka suke mun godewa Allah da Allah ya kawo failan nan duk waɗannan abin da waɗannan wa dama ita suke nema dama ita suke nema tunda shi da kansa shi Umar rubuta ya ce ina kauna wajen Allah na zaman ni ne ma abocin failan nan jikan sai da Fatimatu Zahra nan shi wani banza a wani ga Shabran ba sharibi bane ai amma mun ce ma sai an yi da'awa ba an ko ba wanda zai hawa wannan bukatun ba sharibi ba duka baki da amma ya musulantar da al'umma annabi ya imanantar da su ya tarbiyyanta shine babban murada sa ba wai da takama da wannan jinin ba aiki ba takama da wannan jinin ba aiki duka ba sarasin ruhu fi haikali marwai fa kulliya sirruhu duka baki da ne kake so faɗa ma abin da aka mutum to yana daga manya-manyan kalimominsa da ya bari Allah ya kare da a gare shi ɗansa Shehu Ahmadu Allah ya kiyaye ya aike shi ya ce haɗo man runduna kafin ya dawo Shehu ya yi shahada shi kuma bai zo aka yi man mubaya shi kuma shi ya ba wa ƙasashen nan wahala shi ma sadauki ne ba na wasa ba shi kuma ba waɗanda rundunan nan da ta haɗu ta yi maganin babansa shi kuma yadda ya halaka su gaba ɗaya sai da ya halaka su gaba ɗaya shi kuma to ikon Allah da tura mulkin mallaka suka ga yawa sun samu abin da yake so yanzu duk sun ragargaza kansu su kuma tura mulkin mallaka suka kama su suka shigar da hannunsu to da ya ga tura mulkin mallaka alamar sun kama wajen to shi ne ya yi hijira da jama'ansa gaba ɗaya da zuriyarsu gaba ɗaya da bayinsu da dabbobinsu da gari ne guda runduna ce guda ita su yi madinan annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan suka shigo garin babarsa suka saboda shi jikan liman din nan Ahmadan liman daga baki da sannan suka shigo Sakkwato suka zauna a Mai Kalgo wannan gari kabine yanzu ko to suka zauna a Mai Kalgo na rashin sun shigo dama da rashin lafiya tasa ragowar raunukan yaki da kaza to nan suka zauna a Mai Kalgo har ya rasu a nan kabarin sa yana ko ba sasala ne da za a biyo sasala shi Umar Rubuci sai an biyo ta kansa radiyallahu ta'ala anhu ya daga cikin manyan kalimomin shi Umar Rubuci radiyallahu anhu wannan dan nasa babba sai dai Ahmad al-Tijani ana ce ma Ahmad al-Kabir sai dan uwansa da kike suma sunansa Shehu Ahmad al-Tijani ana ce masa Ibn Ahmad bin Sa'id wanda Shehu Umar Rubuci ya naka shi a Masina ya sarauta shi a Masina sai Alfa Umaru Charnobila sai Shehu Raji na Gwando din nan shi ma Shehu Umaru Kuti ya bashi ya zama kalifansa a bayansa sai Shehu Muhammad bin Ibrahim Jallo wai shi wannan sai dai Muhammad bin Ibrahim din nan yana daga cikin wanda baban Shehu radiyallahu anhu shi ma yayi mulkantaka a wajensa kida shi yana daga wanda ya ma ijaza amma fa baban shi yana da ijaza 11 yana da ijazan khalifan fasma na wannan lokaci da mazajen magarib duka baki daya tarar da su da misra da yaje da komai ya irin wannan kewayawa shi ma ikon Allah ya yi jihadi sai dai shi da kansa ya lura so ake tarihi ya maimaita kansa a zo makiyansa na gida din da na wajen su kuma hade kai abin da ya samu Shehu Umar Rubutun ya kuma samun sa ya kwance damara yace Allah ya gani ya bari radiyallahu anhu da haka Shehu Ibrahim yake cewa ya gaji babansa bai gazuwin wata alimin muhajjin wa hijratin na gaji babana bai gazuwin da yakin ma na takobi wata alimin da karantawa wa hajjin alhaji ne sunan sa ma Alhaji Abdullahi wa hijratin da hijira babansa ma ya hijira kuma wata kasa Gambia duk gaba kida bai gazuwin wata alimin muhajjin wa hijratin wa Aisha Shakura ma wa kan Aisha Sadira radiyallahu ta'ala anha wata Aisha Sadira to wannan daga cikin waɗanda suka yi abu sai kalifofinsa kuma na ƴaƴansa
na sarauta kalifa sarauta kuma kalifa sar bayan sa dai wanda wanda aka yi wa mubai'a kuma ya zama sarkin musulmi shine dan sa Shehu Tijjani babba Shehu Tijjani babba duk gabaki da amma sa mubai'a a Masina ban jangara din a Masina to kuma tura da suka kama wajen yayyo hijira da jama'an su gabaki dai suka shigo Nigeria din nan har suka zo mai kalgo a nan ya rasu kabarin sa yana nan ya rasu a mai kalgo 1897 ya rasu duk gabaki da sarkin musulmi na wannan lokaci sarki Abdulrahman bin Atiku ibn Sheikh Usman dan Fodio sarkin musulmi Abdulrahman dan Atiku dan Sheikh Usman dan Fodio ya kara sarauta musu wani ya sarauta musu kanin wannan Muhammad al-Bashir dan Sheikh Umar al-Futi din ya bashi dawa kai ya bashi kayan sarauta ya bashi komai duk gabaki da ya sarauta shi to shi kuma sai di Muhammad al-Bashir din radiyallahu anhu shi ya ga nan kuma ya ba su gari sunan sa Darussala ya ba su gari Darussala sun dan zauna a garin kadan yan watanni kadan shi Muhammad al-Bashir ya ce wannan wajen ba wajen zama bane ga inda iyayenmu suka yi nufin za su tafi Madina annabi suka yi nufin za su tafi kakansu inda ya fara zama to sai to daga nan suka bar Darussala nan kasar Kebbi kalgo din nan da sarki musulmi ya ba su suka bar wannan ga suka dawo Gini wannan ta Zaria Gini wannan ta Zaria daga nan suka je Burmi a hanyar Misau katagu kenan ko ina jin ko ina Misau to suna Misau din nan ne suna Burmi din nan ne Sokoto kuma ta hada a hannun sarkin musulmi ta hada a hannun sarkin musulmi kuma turawa suka zo suka kwace Sokoto shi kuma sarkin musulmin ya da jama'an sa gaba ɗaya ba Sokoto ya koma wajen wayennan inda suka yi daga a can suka yi daga a can aka ga turawa ai da sarkin musulmin da wayennan jama'a kuta dina ga inda suka yi daga to anan turawa suka bi su sai da aka yi yaki bakwai yaki shida suna watsa turawa gabaki ɗaya waki sai anan bakwai din Allah ya ba turawan nasara sannan shi sarkin musulmi Muhammad al-Dahir sarkin musulmi al-Dahir da ake cewa to sannan ya shahada a wannan yakin su kuma tura suka kama shi Muhammad al-Bashir sarkin musulmi Muhammad al-Bashir suka kama shi suka zo da shi dakwata suka kashe shi a Alakwata yana daga cikin wanda aka kashe a Alakwata to suka kashe shi a Alakwata to daga nan kutawan suka kara yiwa sarkin musulmi Muhammad bayan sarki Muhammad al-Bashir sannan suka yi wa kanin sa kuma Ahmad al-Madani aka yi ma mubai'a shine sarkin musulmi Ahmad al-Madani Ahmad al-Madani dan sarki Ahmadu dan Sheikh Umar al-Futi dan wannan Sheikh Tijjani babba Ahmad al-Madani yanzu kuma sarauta ta dawo jikoki Ahmad al-Madani to shi kuma Ahmad al-Madani dinnan radiya Allah ta'ala anhu shi ya tafi da su shi ma ya ce to mubanna mu kama hanya mu ci gaba ya zo da su kasar Katago radiya Allah ta'ala anhu har ya iso Hadeja sarkin Hadeja kuma a wannan lokaci ana ce mai mai shahada sarkin Hadeja na wannan lokaci ya ba su ƴan liman da suke zauna har yanzu ana ce mata ƴan liman Tijjani ya duka sarkin Hadeja ya ba su kila kuma an ce sun yi noma ne a wajen damuna ta zo ta same su a wajen suka zauna suka noma irin hatsin da yake fito musu a huta ya fito musu a nan wajen suka nemo da sarki don Allah ya ba su wannan waje sarki ya ba su shi ma ya karɓi Tijjaniya duk gabaki zama daular ɗan Tijjaniya ce duk gabaki ya to suka zauna ƴan liman Tijjani har yau jikokinsu a nan wajen yake waɗansu kuma daga cikin suka ce ba fannin ne wajen zama mu ba na kun ga alama kuna so ku kafa gari Madina aka ce mu tafi waɗansu kuma daga cikin suka ja zuga suka tafi gabaki ɗaya suka zo suka kafa gari a Sudan ana ce ma Sena Sena a cikin Sudan so suka kafa Senar gari a Sudan duk gabaki ɗaya har kuma suka iso Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamani mai tsaho suka yi wa jikan dan uwan Shehu Umar Rubutun Al-Fahashin suka yi ma mubai'a shine shugabansu kuma shine babban malamin gabas ta tsakiya babban malamin Saudiya su Urdun su a yadda shine shugabansu a wannan
makiya da ban san tarihi ba in an yi sa aje Ka'aba ma a shimfida kalli ayi wazifa na aka shimfida kalli a Ka'aba aka yi wazifa kuma wannan baban wa'annan sarakunan na Saudiya ba yana da rai ya kama garin ma ba bai iya hana ba shi ya sunan sa Abdul Aziz ko Abdul Aziz ma gaba yana da rai amma bai iya hana ba shi wannan alfahashin ya rasu 1930 ya rasu 1930 da ya rasu ne nan da nan hukumar Saudiya ta hana abubuwa amma yana da rai ba ta iya hana ba saboda karfin da Allah ya bashi da kace za ta hana mutane za su mata zanga-zanga saboda duk shi ake yi duk gaba gida kuma Allah ya rasu da shekara da Sheikh Ibrahim shiga gari shi kuma shiga 1930 bai radiyallahu ta'ala wannan shi ake cewa alfahashi dan Ahmad bin Sa'id dan uwan Sheikh Umar Rukutin duk gaba gida wannan shine dan tarihi dan kadan na Sheikh Umar Rukuti radiyallahu ta'ala to kuma zamu ji abin da ya gaya mana a cikin yana da littafai da yawa amma an kona littafin sa kusan gaba daya an ce littafin da ya tsira shine wannan ruba shi Allah ya tsira mana da shi amma dai an kona abubuwa da yawa duk gaba gida Allah ya ba mu lafiya mutum ya ba addini a hankula ya ba addini amma in ya ce ba zai bi hanyar nan ta faila cikin saukake ba cikin waye duk gaba ƴan uwansa musulmi su za su fara faye ba baya a ragar da za shi a ɓata masa suna kuma da an lalata in an halaka shi ma an kuma za a ban masa sunansa na alheri za a ban masa niyyarsa ta amma sai an ɓata masa suna a ce mulki ya yi nufi kaza kaza ya yi nufi duk gaba gida yanzu idan da suka ɓata wa jikan ɗan Shehu Janar Muhammad al-Kabir suna ai ba wani jihadi ne ba wani taimakon wannan kabila shi ma sarauta yake nema da kaza kaza maki Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zama lafiya mu yi addinin mu a sauƙaƙe mu yi ɗariƙa mu mu yi fa'idan mu mu yi ma'arifan mu mu samu duk waɗannan abubuwa da waɗannan bayan Allah suka samu duk gaba gida a haka ma ya haƙarki bari a ga Allah ya kiyaye mai kiyaye fatiha da salatu fati Amin. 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 Amin.